sai aka ɗauke shi aka kai shi wani wuri don ya je kwantar da tarzoma ko ya samar da zaman lafiya. Asali a ƙa'ida ba ana kai su ne su kashe mutane ba, su haka ake ce da su da turanci peacekeepers, masu samar da kwanciyar hankali da nutsuwa. Ba a so a kashe wani, ba a so a sace wani. Shi ma da yake kidnapping yake daukan wani, ai shi ma yana kashe wani ai, ko ya kashe 'ya'yansa ko ya kashe shi. To so ake a daina wannan abu, da kuma ba wanda zai iya hana wani abun sai jami'in tsaro. To wanda aka tura shi ya je ya kwantar da hankali, a ta dalilin kokarin kwantar da hankalin har ya kai ga rai ya subuta, wannan ba za a kama shi da cewa ya kisan kai da ganganci ba. Ina fata ana fahimta. Fatanmu duk waɗanda suke yin wani abu wanda yake ba daidai ba, to muna musu addu'a. Mu abinda muke musu addu'a Allah ya ganar da su, iyakaci abin da ke tsakaninmu da su ke da musu addu'a Allah ya ganar da su. Idan ba masu ganewa bane, Allah ya kare mu daga sharrin su, shikenan. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Na'am. Mai tambaya na gaba yace da fatan malam insha Allah lafiya. Yace suna sallan ashan ne, ana raka'a biyu ana sallan yawa. To an yi sallama guda uku. Sun yi raka'a shida kenan. Sun tashi za su yi zauna sai limamin ya wuce. Yayi na bakwai da na takwas. Sannan aka yi zaman tahiya. Bayan an gama sai kuma aka yi kabli. Kuma ya hukunci wannan sallan. Ma'ana liman din bai yi raka'a biyu sallama biyu yana sallama da yi sallama uku, maimakon ya sallama na uku sai ya wuce ya kawo. Ma'ana yayi biyu, yayi assalamu alaikum, biyu assalamu alaikum, biyu assalamu alaikum, raka'a shida ko wannan a daidai. To sai sauran hudun kuma sai ya haɗe su. Sauran hudu sai haɗe su, ai ya halatta, ba wani tasbihin da za a yi masa. Shi ma limamin in ya zo ya kabli ko ba to yana nufin shi ma yankan rake ne limamin. Ai ya halatta sallar nafila a haɗe guda hudu. Yanzu kamar nafilan azhar, in kaga dama za ka iya jera guda hudun nan zaman tahiya ɗaya. Amma shi wannan ba a zaman tahiya na ɗayan nan. Hudun gaba ɗaya za ka haɗe su kamar sallama ɗaya, halatta. A sallar dare ma ya halatta kai raka'a hudu kai sallama, kai hudu kai sallama, kaga kai takwas. Ka kawo guda ukun nan a haɗe kai sallama, duka gaba ɗaya sallah raka'a 11 nan sallama uku, ya halatta. Daka ku me ya kai ku ne mai tasbihi? Wa ya sa ku? Kai kuma liman wa ya kai ka kai kabli ko baɗi? Walala ko shi ma bai sani bane ko? To sai a je makaranta, a je a karatu. Ya halatta hatta sallar tarawihin nan, liman ya hudu sai ya sallama, ya hudu ya sallama. Kaga ya muku sallama biyu raka'a 8, ba saura shafa'i da wuturi ba, sai ya kawo guda ukun a haɗe ya sallama, duk ya halatta. Annabi yana yi, kuma in ya ga dama ma zai iya jera 8 ɗin duka sallama ɗaya, duk ba laifi ba ne. Da haka mamu sun yi kuskure, liman ma ya kuskure. Shine amsar fatawar. Allah ya gane da mu. Na'am. Wannan kuma yana tambaya ne akan hukuncin online trading. Ma'ana yana tambayar menene matsayin riban da ake samu a kasuwanci irin shi crypto da sauransu. Wallahi ba na son magana akan wannan harka ta online trading nan, saboda kala ne daban. Kuma bai kamata a zo a bada fatawa guda ɗaya akan wannan nau'i na kasuwanci ba. Akwai saɓani na malamai na zamanin nan da yawa dangane da waɗannan businesses, musamman akan harkar abin da shafi cryptocurrency din nan. Wasu sun halatta, wasu kuma sun haramta. Ni a matsayina na ɗalibi, ni har yanzu ina bincike akan wannan, ban kai ga matsayi da zan tabbatar da wani abu. In ma na taɓa bada fatawa, to goyon bayan wani ne daga cikin malamai abin da ya faɗa. Amma a matsayina na ɗalibi na, da ni ma ina karanta Islamic finance, to ina ta bincike akai har in zuwa in kai ga meye makura ko matsaya guda ɗaya
na maganganun malamai ingantattu, amma ni ina ba da shawara ga masu ku yi taka tsantsan da shiga abin da ba ku da ilimi a kansa. Duk abin da malamai ba su suka ba da fatawa, wankakkiyar fatawa tabbatacciya a kai ba, to mutane su yi nesa da tsunduma kansu a cikin irin waɗannan nau'i na businesses da ba ku da cikakken bayani gamsasshe ingantacce daga malamai. Amma duk wanda ya samu bayani gamsasshe ingantacce daga malami da ya gamsu da hujjarsa da bayaninsa, ya ci gaba da yi ko kuma ya dakatar da yi. Amma problem ɗin mutanen mu sai mutum ya je ringimo business, ya je kama yi, ko musamman businesses da ake yi yanzu a wannan zamanin da yawanci da Yahuda sun sa hannu a ciki, sun lalata abun. Akwai abubuwa na haram a ciki, akwai shubuhohi, akwai uncertainty, gharar da yawa a ciki. Sai mutum ya shiga ya tsunduma kansa, ita zuba kudinsa a iska kawai, kudi suna ta tafiya, amma babu wani wato accountability na shari'a, bincike da bin diddigi na shari'a, yaya ake da kudin, me ake da kudin da sauransu. Babu wannan, kawai mutum ya je ta tsunduma kudinsa. Yanzu da yawa akwai nau'in kasuwanci da ake ta kawo mutane suke ta zuba kuɗi, wai an ce wai harkar gwal ake yi, kai ta zuba kuɗi wai gwal. To wai mai sayan gwal a ƙasar gaba ɗaya? Yanzu a garin ku ka duba gaba ɗaya, a duk garin ku gaba ɗaya mutum nawa ne suke sayan gwal? To a jihar ku da masu sayan gwal da wanda ba sa saya, wai suka fi yawa? Business wanda suka fi sayan sa da yawa ake fitaya, ake samun turnover, aje a dawo shine business. Amma sai a zo a yaudare ka, a ce kai ta bada kuɗin ka, wai kasuwanci ake na gwal. A ina ake kasuwanci? Abinda ba za ka gan shi a zahiri ba, sai daga baya sai ka ga sun yi disappeared. Yanzu a nan gurin na ga dama zan lissafa businesses da aka yi ta yi, mutane suka yi ta sa kuɗin su. In ka saka kuɗin ka ɗauko mutum 5 ka sa, wannan ma mutum 5, kana da hannun jari a can, mutum kaza, yanzu duk sun bata. Wani ya zo bayan da bai yi kokarin ya kifa ne, malam kai wani ka zuba kuɗin ka a cikin ni ka banni, ni dan gargajiya ne, yawwa ka banni, ni kasuwanci da ni na keke da keke nake so in zuba kaya na gani. Kwarai kuwa in je kurin in je in bi wata iska, wani internet je watsa kuɗi na, wai ina jiran kaza. Ina wani bature yana can yana shan giya, yana ta danna kwamfuta, yana abin, daga baya sun tara biliyoyin kuɗi. Akwai business ɗin da aka yi da muka lissafi milayan azimin malam, kuɗin da suke tarawa ya wuce hankali, amma yanzu duk sun yi disappear. Kuma wannan wanda aka zo din, dan uwan da ya zo ya matsanta mun in shiga din, na ce ni ban yarda da shi ba a shari'a. Yanzu yana nan yana ci da gumi, ya ce malam gaskiyar ka fa, na ce da ƙarya nake fa, ai dama kan gaskiya nake. So mutum ya tsaya abin da ya san shi ne keke da keke. Ka banna in zuba kuɗi na a gona, in shuka, in zo in girbe, in ajiye kayana, in yi tsada in sayar. Ko ba ka bane, ai kuna zare ido. In na noma wake na, ai kaga ba zan sayar da shi a lokacin kaka asa arha banza ba, sai in bari sai yayi daraja ko. Kamar yadda in na sayi rago na daure shi, ba zan sayar da shi yanzu haka a banza ba, sai yayi kuɗi, in kai shi in san na ci kuɗin harawa ta. To ka banni a haka, ko in sai kaya in zuba a shago a sayar a bani riba, ka banni a matsayin dan gargajiya. In je in ɗebi kuɗi na kawai, in je a sa internet ne abin nan kaza, ban yadda ba. So ni dai ina gaya muku bi hankali, amma wanda kaga yana wani wata yana da kuɗaɗen ne a wadace, zai je ta zuba. Kawai mutum yana kwance a gadansa da matarsa, yana nan yana shan AC, wai kuɗi suna ta hawa sama, suna hawa aina za su hau sama. Za ka zo ka neme su ne ka rasa. Yanzu akwai business ɗin da suka zo suka yi ta yi wa mutane, suna karɓar kuɗin mutane. Wallahi da muka bincika a birnin, wallahi ba su da office. Ku zo ku tara billions of naira, not million fa, billions of naira, lissafin da ake kudaden suke karba a hannun mutane na wannan harkar kasuwanci. Sun bi yan kasuwa, sun bi shaguna, sun bi matan aure, sun bi ma'aikata gwamnati, suna tara kuɗi, amma a jihar gaba ɗaya ba su da office. Ai abin kirki, ka zo ka zuba kuɗin ka, in gari yayi zafi ba inda zaka je ka tsaya ka ce ina kuke, babu, wai sai dai a waya, wai zaka danna ka neme su a waya. Haina, wannan ku yi haƙuri, lissafi ne namu na 'yan ƙauye. Ku bar mu tafi a haka dalla dalla, amma wanda zai je shiga wancan abin to ya je ya bincike. Yawa Allah kare mu. Na'am. Allah ba da adalci wa amin. Me tambaya na ƙarshe ko da ke tambaya ne, yace assalamu alaikum, da fatan malam ya shirya lafiya. Allah ka kawo mana dukkan ibarun. Yace malam yana barin addu'a ne a gurinka da kuma wurin sauran al'umma bisa wani bala'i da yake shirin aukuwa a gare shi. To
ya ce yana so ne a taya shi da addu'a Allah ya kare aukuwar wannan bala'in ya kuma daidaita al'amura da ma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Saboda haka ga kuma sadaka na naira 5,000 ya bada. ta wannan bala'i dai to da ya kamata dai bala'i yayi bayanin wannan bala'i kuwa Allah kiyaye ko da yake bai kamata mu ji bala'i ba. Wannan dan uwa da yake cikin wannan yanayi mu masa addu'a albarkacin wannan watan Ramadana, Allah madaukakin sarki ya yi masa wannan masifa, ba shi kadai ba, dukkan mu ya ubangiji duk wanda yake tunkaran wani sharri ko wata masifa ko wani bala'i Allah kare shi. Kuma wannan sadaka da ya bawa wannan majalisi na wannan tafsiri Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya sa ya zama tawassuli gare shi na samun kubuta. Kajiya ce da sauran al'umma, wataƙila ba shi kadai bane ba, yan masifar ta zo bayan ta buge shi za ta iya buge ka kai ma. Da haka ku yi addu'a Allah ya yaye mana gabaki daya. In rufe da addu'a. تو اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي عودة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. الله كبام لافيا da zaman lafiya, Allah ka raba mu fitintunu a cikin wannan kasa, Allah ka yaye mana wannan bala'i na zubar da jini, wannan bala'i na kashe-kashe. Yan uwanmu da aka yi musu kidnapping ko aka kakkashe su a Kaduna a hanyar su ta Abuja a jirgin kasa, Allah madaukin sarki wanda suka mutu ka yafe musu, waɗanda suke hannu aka rike su da sunan fansa, neman kuɗin fansa, Allah ka kubutar da su ya Allah, ka kubutar da waɗannan mutane. Waɗanda kuma suka mutu Allah ka sa sun yi shahada. Masu wannan aikin kuma Allah madaukakin sarki ka shiryar da su, Allah ka ganar da su, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen jefa mu cikin tashin hankali da ribibi, ya ubangiji Allah karka bashi nasara. Ya Allah, wannan zabe da ake fuskanta za a yi, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, kai mana zaɓe daga gare ka. Ya Allah, ka zaɓa mana daga gare ka, tun daga shugaban ƙasa har kansila. Allah, kai mana zaɓi daga gare ka. Ya ubangiji, kai mana zaɓin masu tausayin mu, ka zaɓa mana masu jin ƙayin mu, ka zaɓa mana wanda suka cancanta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka, ka raba mu da dukkan fitintinu da tashin hankali. Ubangiji, ka tsare mana rayukan mu duk inda muke, ka tsare mana mutuncin mu duk inda muke. Ya Allah, kada ka ba da dama ga makiyan mu akan mu. Allah, kada ka ba da dama ga abokanan gaban mu akan mu. Ya Allah, ka raba mu da talauci, ka raba mu da rashi, ka raba mu da cututtuka, ka raba mu da rashin lafiya, ka raba mu da bukatu da matsin rayuwa, da kuncin rayuwa, da talaucin rayuwa. Allah, ka kare mu ya Allah. Allah, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu, mu suturta wani. Ya Allah, ka sa mu fi karfin wannan rayuwa. Ya Allah, duk wani abu na damuwa Allah ka yaye mana shi, duk wani abu na bakin ciki Allah ka kiyaye mu. Ya Allah, marasa lafiyan cikin mu ka ba su lafiya. Allah, ka ba su lafiyar da za su bauta maka. Ubangiji, cututtukan da suke jikin mu, ya Allah, ya Allah, ka kashe tasirin cututtukan nan a jikin mu, ka ba mu ikon bauta maka ya Allah. Allah, ka sa cututtukan nan kada su hana mu komai a rayuwa. Ubangiji, ka sa kuma ka fara zunubi ne a gare mu. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke kwance a cikin asibiti dan albarkacin wannan wata mai albarka, ya Allah, ƴan uwan mu da suke asibiti Allah ka warkar da su, Allah ka warkar da su, Allah ka tashi kafadun su. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu. A yau dinnan a wannan gari namu na Kumu aka lokal gama akwai yaro matashi da ya rasu. Me sunan shi? Ibrahim, dan uwa waya Ibrahim da ya taba karyewa ya dan yan watanni yana jinya. Yau dinnan yau aka zo za a kwance masa karayar tasa. Yau dinnan aka zo za a kwancewa, daga kokarin za a kwance karayar ya suma, kawai sai fara suma. Aka kyale shi aka hakura da kwancewa, kawai ta suma, daga suman kuma ya farka ya rasu. Allah ya fi wa dan uwa Malam Ibrahim, Allah ya fi masa. An ce kar ma yayi azumi, yace a sai yayi azumi. Dan haka da azumin sai ya mutu a yau yaron nan. Mun masa murna wallahi. Ubangiji Allah ya karbe shi cikin yantattun watan Ramadana. Allah ka sa ciwon da ya same shi, jinyar da ya kare da shine sababin kankaran zanubin sa. Allah ba iyayensa hakuri, Allah ba mu hakuri gaba daya. Waɗanda suka riga mu garin gaskiya da wanda za su riga mu nan gaba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka yafe musu. Ya Allah, kai mana jinkiri mai albarka, ka ba mu nisan kwana da zamu bauta maka. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka. Ubangiji, halin da ƙasar nan take ciki na tashin hankali da damuwa da talauci da rashi da matsi
matsi da kuncin rayuwa da tsada ta al'amura, tsada alghala. Allah ka yaye mana wannan tsadan al'amura, Allah ka yaye mana wannan tsadan al'amura, Allah ka yaye mana wannan tsadan al'amura, Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu, ka ba mu ikon gyara ɗabi'unmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.